Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Hajiya Nafisa me kike ji yanzu? Yanzu ne nake jin zan iya taka uban kowa. Hajiya ke ma kina goyon bayan ta ne? Kwarai da gaske. Me yasa ba ki ɓoye ƙiyayyarki? Ni ma ban san me yasa bana iya ɓoye ƙiyayyata a gare shi. Wace irin ƙiyayya kuke masa? Da na gan shi nake jin kamar na tura shi cikin wuta. Me kike ji in kin ga Umar Hashim? Ina ɓaci. Umar Hashim kai me zaka iya cewa? Umar Hashim ya zama kurma. Umar Hashim ka girmama Hajiya Nafisa. Wallahi ba zan girmama ta ba. Da ta iya korar ka daga ma'aikata. To sai me? Kai ka ji wani zancen banza. Alo. Silamu da alaikum. Ai subhanallah, sai mu daina cewa silamu da alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda kowa ta samu mu ne don Yarbawa yarinya maman Yabo zai yi wani sanarwa ne mai mahimmanci gaske. Akwai wani abokiyanmu wanda tana yin interview comedy sunanta Suleh Goma. Tana yin interview wanda ana Halinu da Hadiza Gabon ta mare ki ya kika ji kin gane irin wannan abu. Tana nisantarwa, tana fadakarwa, tana kuma ilimantarwa. To do Allah ji mana subscribe a cikin YouTube channel na Suleh Goma. A danna kararrawa domin samun sire-sire duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 ne tana sakin sire-sirenta. Do Allah ji a danna mata subscribe sannan a danna mata kararrawa domin ta sani wanda tana kyalkyale dariya yana murin kare dariya. Maman Yabo mai ta muke kunna mata ya kaga mun je mun dan shiga da sire sai ka ga yana mana dariya yana mana murmushi yana mana mai to kuma kun danna subscribe kun shiga kun kalla wannan dariya matanki zai miki saurayinki zai miki budurwanka zai maka. Mun gode inda bana babu wahala. Shege dan gidan maman Iyabo. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.